gashi nan yazo. Yalla bai. Kana da labarin cewa hantar manyan kamfanoni ta kada saboda zuwanka. Suna ta firgicin wai wani kamfani ne zaka siye. Ko za mu iya sani? Yalla bai, ana ma da radin cewa wai so kace ka siye su sannan sai ka kulle su. Haka zancen yake ne yalla bai. Yalla bai dan Allah ka gaya mana. Muna jin ka yalla bai. Wani kamfanin ne? Ba na zo don mallakar wani kamfani bane. Haka zalika ba na zo murkushe wani bane. Shin yau wace rana ce? Yau ranar zaben 'yan majalisar yankin Tamil Nadu. Duka kun kada ƙuri'unku? Yalla bai. To ni ma na zo kada tawa ne. Sa'o'i 4 kawai zan yi a ƙasar India. Da fara zan kada ƙuri'a ta a makarantar Triplicane. Sai kuma je in ci abinci tare da ahlina. Bayan haka zuwa dare zan koma. To madalla. Kai, wannan abu ya bani mamaki. Saboda ya kada ƙuri'arsa kadai ya shiga jirgin samansa daga nesa ya zo nan. Abin gwanin ban sha'awa. Yanzu